Maker Productions. ba bikiran lashi ba zai yi ayyubin ba ki yi titar raina kin gana yarda ki In babu kai rarrashi ba zai yiwu ai mini ba. Kai ya cetin raina ka ga na yarda da kai. tsuntsuwa kyakkyawa lokacin da na ganta na yi baucewa sai ka yi mini uzuri karkace mini wawa ita ɗinta daban ce ina kiranta da giwa ka gani na dace halinta ba ta da tsiwa tana da kyawun fuska gani da kyawun hali ka gani zannewa ki sani san bazan jure ba cikin su taron mata dole ke ce a gaba jani komai nisa zan bi ki ya mai haiba zazzabi ya rufe ni akan kini ya babba maganin hausa na sha amma ba san bai mini ba amma da na zo na ganki fuskar kina yin sheki zazzabin ya sauka shi